shin me ke faruwa? Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Bakar kasuwa safara ake yan uwa. Kodin da wiwi egzal da roti kuwa. Koken turamol rofanal diya zagawa. Bakar kasuwa safara tana ninkuwa. Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Ga 'yan ta'adda. Masha Allah, to yanzu abin da yasa na kawo mota na ajiye yan sanda duk sun yi kwaba sun tara hanyoyin nan ba dama na wuce, amma da na ajiye ta anan sai in shigar mahaukata in sa kayan mahaukata in wuce da kayan Alhaji mun kaila kaga koken ce su kuma yan sanda suna kawo ni ma'ala ce bari in kira yaro na Ibrahim idan ya kawo min kawai sai in dauki mota ta in wuce kaga na musu badda bami na shiga mahaukata. Wannan good idea idan nan ta yi. Assalamu alaikum. Alaikum assalam Ibrahim. Yawa kana lafiya? Yawa da Allah ka kamo mu kullum mota ta ka dauko ta ka kamo. Ina jiran ka a daidai wajen titin Garba din nan inda muka taba haduwa da kai. To nan zaka kamo mota yanzu ina jiran ka dan Allah ka dade. Yanzu nan Ibrahim ina so in bar wajen bana so in dade a gurin. Yawa bismillah. Yanzu abin da ya kamata na yi da izinin Allah ta tsira koken ce aka ban kwangilarta to su ma'aikatan yanzu in ba da mu ba wallahi ba ka sha ba, amma ko yanzu na san in nayi haka na saka koken a cikin nan Alhaji mun kaila kayan sa ya isa gare shi lafiya kaga na je gun yan sanda na je wuce su a checking point kaga ce ga wani mahaukaci can wani na san ni ba mahaukaci bane dole sana'a mu sai mun ga mun hada da hauka da komai. Alhaji mun kaila zai samu kayansa da izinin Allah ba abin da zai samu kayansa koken ta tsira kamar ta ji hannun Alhaji mun kaila. Duk duniya ba ma'aikaci ba ba dan sanda ba ya sunan su duk wani ma'aikacin duniya wallahi na sha gaban sa yanzu. kai duniya ni Yusuf Allah na gode maka a haka insha Allah sai na tsira. Alhaji mun kaila sai ka samu kayanka da izinin Allah. Kasuwa wai shin me ke faruwa? Bakar kasuwa safara ake yan uwa. Kodin da wiwi egzal da roti kuwa. Ibrahim ni ne Yusuf ne. Oga Yusuf? Wallahi ni ne Ibrahim. Ai duk duniya ba wanda ya isa ya gane ka wannan shigar da kai. Abin da yasa na ce ka zo gurin nan wani badda ba mu nayi kwalawa na kaucewa da wasu kaya ba na so su kama ni. Shi yasa na zo na ce ka kama kullum motata. Ka zo da motar? Na zo da motar. To ba ni. Ba mu kullum oga. Na san duk duniya wallahi babu wanda ya isa gane ni. Babu wanda ya isa ya gane. Wallahi ma'aikata na musu zarra. Na gode Ibrahim wuce mu tafi.
yawan tunanin da nake yi yanda zan tona mu Yusuf asiri shine ke yawan samun ciwon kai. Na yi duk ƙoƙarin da zan yi amma abin ya ci tura. Sa'a ki bar komai a hannun Allah don shi ne zai kawo ƙarshen shi. Haka ne fa, amma ki sani saboda shi ne fa ake son a dakatar da ni, kuma yanzu da zan samu nasarar tona masa asiri da an daina yunƙurin dakatar da ni, sai dai ma a ƙara min matsayi. To Allah dai ya kyauta ya sa ki samu nasara akan burinki. Amin. nawa ne makarantar wanda suka zo nan sabon da an da rukun nasa a aiki kafin da sun kawo masu aiki da su nuna wani da zubin daga nan bangaren. Yusuf ba ka da dama. Yusuf, na ji daɗin shigo min da koken ɗin nan da kai. Ai kyau. Na saka maka kuɗaɗenka a cikin account, ina fatan dai ka gansu ko? Na gansu. Ga makullin motarka na ajiye maka tana can Garba Street, sai ka je ka ɗauka a can. Okay, to ba da mu. Tana can saboda tsaro ko? To na gane. Da mota tana ƙarasa. Zan je na ɗau motar. In ya so in Allah yadda zuwa yamma ko gobe. Sai mu yi. Zan kira ka. Ba damuwa. Na gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wanda ne? Oh, wannan ta take na. Ba aiki. Ba ta inda lafiya kuma aiki da ka. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kuka alhamdulillah kun yi wannan sai. Itu kalau saya ingatkan, jika kamu tak bisa, Abaka
Ranka ya daɗe, yassa muna nan mun yi kwaba inda aka ajiye motar nan muna kallon ta daga farko har ƙarshe. Tabbas ranka ya daɗe a very assured duk wanda ya zo ɗauka. Muna nan muna kallon ta mun sa ido ta kowanne ɓari duk wanda ya zo zai ɗauke ta za mu dadime shi in Allah yadda. Yassa duk muna tare da su kowa ya yi kwaba ba matsala. A'a ba sai an ƙaro ba. Iya haka mu ma mun isa muna buƙatar ƙari za mu yi waya ba matsala in Allah yadda duk komai zai tafi daidai. Mun kama ta. Mun kama ta. To kun kama ni da me? Muna zargin ka. Kana safarar miyagun kwayoyi. Ko za ka iya buɗe wannan jakan mu gani? Buɗe mana.